Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Yanda za ka yi verifying na email naka, wanda ka san yanzu in za ka yi shi direct hakan nan baya yi gaskiya, yana ɗan ɗaukan lokaci. So ga yanda za ka yi wanda at least yana ɗan sauƙi gaskiya. So misali yanzu ka shiga in za ka login sai creating, wannan create select ɗin nan. Ka shiga nan maimakon da ka sa password nan da waye kawai sai ka shiga login with Google. So in ka shiga login with Google hakan ka shiga haka login with Google. So ka ga ya bada Google a wanda na taɓa login da shi, yanzu zan ce new one sai ka yi create sai ka saka wani sabo. Kamar ni yanzu dai bari in ga wani email ne ma. Cigaba.